Dandalin Masoya. masoya. Masu kallon da sauraron mu barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na dandalin masoya. A shirin da ya gabata mun ɗauko dabaru da ake kai soyayya, mun kalle shi na gama gari, mun kalle shi kallo na gabatarwa, yanzu za mu kalle shi ta fuskoki guda biyu, ma'ana ta fuskar namiji da ta fuskar mace. Ta fuskar namiji, haƙiƙa yanzu lokaci ya yi kamar yadda na faɗa na kaucewa abubuwan da aka saba da shi. Mu sani maza akwai yanayi da salo da yawa wanda ya zama bored yana damun 'yan mata, da ka fara magana ko ka fara motsi ta san ina za ka je. Wata bata da haƙuri ma za ta ce lamba ta gashi, ko kuma yanzu za ka ce kana son lamba. Duk wa'innan abubuwa ne, shi ya saka duk da za a yi aure, ko da aure za ka so mai tarko baya ɗaga kara, kuma za ka yi aure lallai akwai buƙatuwa ka yi shimfiɗa mai kyau. To daga cikin shimfiɗoɗin shine idan soyayyar ku ba conscious love ne, so kake ka kai mata tallan soyayya, lallai ka ɗauki salon ɗaya biyu, ko dai ka ɗauki salo na dabara gurin gabatar da soyayya, ko kuma ka fara gabatar da sabo kafin soyayya. Daga cikin salon dabara shine banda abrupt irin taron mutum kai tsaye da kai masa wani abubuwa da sunan soyayya, a'a, a yi dabara ka ƙirƙiri wani yanayi mai kyau, ka kiwaci wani tunani, sannan ka tura da wani salon saƙo wanda kake zaton zai zama maka sabon salo ne a gurinta, ko kuma bata fahimce shi ba. Misali wanda muka bayar a cikin shirinmu da ya gabata, wannan lallai yana da tasiri ƙwarai. Misali shine yanzu ka ga budurwa kuma kana son ta, a cikin hanya ba lallai tare ta zai maka amfani, ba lallai tare ta da fara mata magana zai mata amfani. Kaga na farko ka kalli yanayin shiga, ka kalli yanayin shigarta. Idan ka ga akwai conformity, ma'ana kai ma ka ɗan fito fes da kai, za ka iya zuwa fara jerawa da ita. Za ka iya zuwa in a unguwa ne ka ganta a hanya, za ka iya tambayar ta wani abu. Ƙirƙiri tambaya, da Allah gidan su wance nake tambaya, ko wani abu. Daga approach ɗinta zai buɗe maka ƙofar maganar ka ci gaba da yi ko ka tsaya. Idan ma a hanya ka ganta, za ka iya kusan tafiya da ita a jere, kai mata wata magana ƙasa-ƙasa. Idan ka ga yanayin amsarta zai baka dama ka ga ka ci gaba, ko ku ci gaba da tafiya kan ka samu kwanar da za ka tsere. Lokaci ya wuce da za ka dinga yin abun a soyayya da zai tozarta ka. Malama da Allah ta ɗaga maka murya, a'a. Fara gara wani abun, sannan kuma in ka zo garawa yi amfani da kalma mai daɗi. Ko da matasan da waɗanda ake ganin ba su goge ba, da yawa suna cewa da Allah za mu iya ƙawance da ke, kai kina burge ni a kaza, da Allah how do you see kaza. Amma yanzu ka ce ina son ki na gan ki ne, ba haka ba ne. Zuciya tana da rinjaye mai ita wani lokacin. Za a iya kawo maka tallan abu duk kyansa, wanda bai iya talla ba ka fi mara kyau a gurin wanda ya iya talla. To lallai sai mun gaya za mu tallata soyayya, ko dai mu ɗauki wancan salo na biyu da na farko da muka faɗa, shine ka je ka ƙulla saɓo. Ka je ka ƙulla sabo tsakaninta, je ka islamiyyar su, ƙirƙiri roƙi malami ya baka ji musu hadda. A zuwan kai ma ustazin ne. Ustazi ya ce haddace wasu hadisai rabi da rabi ka ɗan harhaɗa su. In kuna magana ta ga alamar da wannan ustazanci. Yar birnin ce, yi wanka, ka gaya za ka yi presenting kanka. Lallai wannan a ƙudundune muka faɗa, amma saƙon shine mu koyi ya za mu yi presenting kanmu a farko wajen ƙulla soyayya. Idan ka je yadda ka je first sight ɗin nan, farkon gani ko farkon haɗuwa yana da tasiri a rayuwar soyayya na gaba ɗaya. Shi ya saka dole mu kafa 'yan maza, mu koyi gogewa da yadda za mu kai tallan soyayya, sai a ci ribarta na sosai. Amma in ba haka ba, za ka ga wai me take so a jikin wancan tsiga-tsigen, wancan da bai da sana'a, ba ita take so ba, zuciyarta ce. Shi wannan ɗin ya kai saƙon inda ake so, kai kuma saƙon ka har yanzu yana waje bai je ko ina ba. To sai mun ga ya za a yi penetrating zuciya a kai saƙo inda ake so ya je ya kai. Masu kallo da sauraro, a biyo mu a fitowa ta gaba don jin su ma mata ya za su aika saƙon soyayya a dabarance.